ubangiji ka nuna mana wannan rana ya Allah, ranar da za a kaddamar da Muhammad Umar Jega a matsayin ne a matsayin chairman na Populous 4 na matasan jihar Kebbi. wai kadda ka ce min injiniya Muhammad Umar shi Shi ko shi to ai ku kaga mai girma gwamna yayi kokari da ya gano wannan matashin ya san cewa yana fada al'umma. Wannan bawan Allah ai annabi ne ya gaskiya gaskiya ne ko ba haka ba. Matasa aka yi wa aiki, ai shi wannan bawan Allah ko da ya hau mulkin ma ai ba kansa zai wa aiki ba, matasa zai yi dan ya taimaki matasa ya ji. Ai addu'ar mu ce ba addu'ar sa bace, addu'ar mu ce ta kai shi gurin, kuma da mu za a yi bikin nadin nan Allah ya yarda. kace kwanan nan za a yi bikin kenan kwarai kuwa nan akwai manya-manya irin SSG nan SSG ke ko shine dai yawa akwai duk wani babba da deputy gwamna duk za su hadilara a kowa wajen da dai in dai wannan ne ai mutum ne na mutane ka gane, matashi ne wanda kai ba da shi to ba dun ya taimaka ma matasa. ni ba na san cewa abin da yasa yake nuna yana yin tafiyar gwamna saboda gwamna ya nuna yana son matasa, kuma ka san shi duk wanda zai so matashi to shi kamar shi aka so wannan gaskiya to ne. shi ma sai ya nuna farin cikin sa bai kuma nuna gudunmuwarsa a wannan tafiyar, kuma shi yasa ya bude wannan To kungiyar. ai mai girman gwamnan ma sabo ne kuma mai sabon tunani, Kwarai kuwa shi yasa mai girman gwamna ya ta yan bari ya hada su din sa full ba canji. To ai ya ce da gwamna in dai gwamna zai shiga al'amuran matasa to shi ma ko zai shiga al'amuran shi ma gwamna. ko zai shiga kuma har zabe na gaban Allah ya da gwamna ya ta yi. To mu ku kaga muna tare da gwamna kuma muna tare da ciyaman na Populous 4 injiniya Muhammad Umar Jega har duniya ta tashi kuma Allah ya raba su da saba ubangiji. ai kai Eh. zaɓe mai zuwa Eh. ba sai mai girma gwamnan jihar Kebbi ya je kamfe ba, don duk inda ji a isan mai. gaskiya ne Kwarai to ai kuwa. wannan ma kadai shugaban Ba matasa yana gida an gama yi. da ci zabe. Gaskiya ne. Kai ko Ko ba yana haka bane? gida ko ci za a ce mai girma gwamna ka kawo ci. Wannan gaskiya ne. Da Allah mu je mu sallah. Mu je. Mu je mu yi alwala mu raka'a biyu, mu sallah raka'a biyu mu gode Allah da ni'imar da Allah ya mana a cikin jihar Kebbi. kuma mu yi musu addu'a Muka je mu musu addu'a mai. Malam dogo sako a hankali. sako karka Sako karka kare mu rasa kuma yanda zamu. yawa